babban abin da ya kamata musulmi ya yi shine ya yi aiki da tunaninsa akan dukkan bala'o'i da problem da suke fuskantar musulmi da kuma musulunci. Ina fata mun fahimta. Kuma bala'o'in tana zuwa ta kowane hanya. Hanya na farko shine akan shigo da ita ta hanyar karantarwa da kuma malanta. Sakamakon shi mai karantarwa yana da tasiri fiye da inda baka tunani. An fahimta? Yana da tasiri. A bar shi kawai, bar shi. An fahimta? Ina ce yayi malam Misbahu. Sakamakon shi mai karantarwa yana da tasiri mai ƙarfi akan al'umma wajen karantar da su ko wajen ɗaura su akan abin da wato abubuwa. To sannan sai ya zamanto ana shigo da musiba ta irin wannan hanya ɗin. Yanzu idan kun lura akwai wani sakaci da akan ɗanyi na masu karantarwa. Yanzu wanda ya fito kwanan nan yake cewa dimokuraɗiyya kafirci ne, wannan haka ne. Na fata mun fahimta. Abinda duk ba musulunci bane, wannan haka ne. Abinda aka sani kenan. To amma ita wannan dimokuraɗiyya da aka saka ta, kai ka saka, ni na saka, ka isa ka daga, ba kai saka daga ba. Kenan ta zama lalura. Haka za a yi. Da wannan muke samun gwamnoninmu, da wannan muke samun 'yan majalisunmu, da wannan muke samun alƙalanmu, da wannan muke samun duk wani abubuwa da ake tafiyarwa. Idan kuma ka yi, ka taimaki addininka. In baka yi ba, ka rugurguza addininka, baka kuma wakilci musulmi ba. Sauran duk waɗanda ba musulmi ba su ne za su tafi akan wannan tsarin. In suka tafi akan wannan tsarin, wannan karatun ma ba mu isa mu yi ba. Ka isa kai kiran sallah? Kana jin kiran sallah yana daɗi ma wasu? Ai bai daɗi ma wasu. Sallan da kake din yana daɗi ma wasu? Bai daɗi ma wasu. Dubi ƙasan China, akwai fa musulmai a majalisansu, amma sai da ƙasan China ta taɓa hana azumi. Duk inda kake kawai lokacin azumi za a tsare ka, ce zo ka zauna ga abinci sai ka ci. Kana so ko baka so sai ka ci. In ka ce kana azumi to za su hukunta ka. A China sai da aka rusa masallaci. Haka ne ko ba haka ba? Kuma akwai musulman a wajen. Ina fata kuna fahimta. Dubi ƙasar India, akwai musulman a ciki, amma minority ne, ba su da yawa. To amma dubi yanda ake yi wa musulunci a ƙasar India. Ko kuma manta ne? China fa rikicin coronavirus din nan ne ta sa suka ɗan sassauta wa musulmi. Sabida an gaya musu cewa takurawa musulunci da kuke yi, shi yasa Allah ya fitar da coronavirus ta wannan wajen ku. A lokacin da fa an samu babban masallacin da ake ji da ita a cikin China an rugurguza ta. Sun takurawa musulmi. Ko da 'yan China in suka shigo ƙasar nan zaka ga wannan abin da ke kan wuyarsu ɗin nan Allahnsu ne, shine shugabanninsu. Nan India haka ne. Ba haka ba ne? India in ka zo ka taɓa wa abunsu ƙona ka suke yi. Shugaban ƙasar India an nuno shi yana cin kashin saniya a matsayin as a special meat. Saboda me yasa? Saniya Allah ne a wajensu. Ina fata kun gane. Suna da manya-manyan gumakansu a wajen. Musulmin fa suna can, amma fa ba su da yawa. Ka duba yadda ake musu cin kashi. To mu nan kuma ƙasar Najeriya musulunci ne ya kafa ta gabaki ɗaya. Duk ganuwar Najeriya musulunci ne. Mu ne ko muke da yawa. To sai muka tashi rashin hankali, sai muka dawo, sai muka ce ba da mu yi aikin gwamnati ba. Police ya fita, soja ya fita, immigration ya fita, kowa ya cire hannunsa gabaki ɗaya, duka wa'annan gabaki ɗaya mu bari mu dawo gefe. Na rantse da Allah, abin da ya faru a China sai ya faru a fiye da abin da ya faru a China sai ya faru a nan. Fiye da abin da ya faru a India sai ya faru a nan. Kaga yanda Isra'ila karara ta fito duk ƙasar musulmi tana kai musu hari. Ba ɓoye. Amerika bata sa baki ba. Inda ƙasan kafirai ake kai wannan hari din, me kake kallo? Amerika za ta yi magana. Da wuri za ta ce a dakatar. Ina fata mun fahimta. Da wuri za ta ce a dakatar. To kaga irin wannan da'awa da kuka ga ake yin ta kaɗan. Na rantsi da Allah, al'umma sai ku yi hankali. Kuma hukuma ya kamata kar ta dinga sakaci da irin wannan da'awa din.
domin da kaɗan masu saurara suna nan. Social media yanzu ta yi faɗi, na fata mun fahimta. Social media ta yi mene, ta yi faɗi. Saƙon da yake shiga yana isa kan 'yan ƙasa. Akwai wawa saƙon tana isa masa, yanda kai mai hankali da ka ji saƙon ba shi haka yadda zai saurara ba. Ko mai isar da saƙon yana fa jan aya, mai isar da saƙon fa yana jan hadisi, duk da jahili ne kuma, amma kai ba za ka gane jahili ba ne. Lokacin da wani ya karɓi abin ya riƙe ta a cikin zuciyarsa, wallahi tallahi ba kai saka cire shi ba, saboda aƙida ne. Kun fahimta? Ita kuma mas'ala na aƙida ba a raba mutum da shi, tsoka ne, sai dai ka kashe shi akan haka. Jini ne, sai dai ka kashe shi ya zuba. Amma muddin yana raye, aƙida ba a raba ta da shi, ba a raba mutum da shi. To amma ni ina jin mamakin yadda gwamnatin Najeriya take sakaci akan wasu abubuwa da suke tasowa, daga ƙarshe kuma sai zo su zama manyan al'amari, ya fi ƙarfin al'umma. Yanzu kaga kiran da yaron yake yi, ai ba a ce a ɗauki makami ba, ba a ce a yi faɗa ba, yanzu kenan bayi da jama'a. Amma bari ya samu jama'an tukunna mana. Ina fata mun fahimta. Bari ya samu jama'an kansa ta huru, aƙidar za ta fito. Shine yaƙi. Ina fata mun fahimta. Shine yaƙi. Waye bai yi ƙarfi ba zai fito ya ce ga abin da yake cikin zuciyarsa. Babu. Dan tatsini da haka ya fara, Boko Haram da haka ta fara. Kuma wannan aƙidan ko ka faɗa ko kar ka faɗa, aƙida ce ta Boko Haram ake raya ta cikin hikima. Kuma wannan aƙidan da kake ji, wannan yaron zai samu mataimaka na fitan hankali a ɓoye, kai baka sani ba. Me mataimaka? Saboda kaga arna suna son wannan aƙidan, sanye ya yaɗa, za su taimaka masa. Allah ya saka maka. Allah ya saka maka. Yace kaga idan mutum ya lura ma tukunna halin da ake ciki na tsananin rayuwa, an takura mutane talauci ya buga su, sai kuma wani ya zo da aƙida ta da'awan ta'addanci, wallahi zai ce shi dama inda ya san yadda ƙahon busawa na tashin duniya take da ya busa, to tunda bai samu wancan ba ga wannan gwanda a gwabza din ba, kowa ya ji a jikin shi. To kaga irin waɗannan rayuwa da mutane suke ciki, a zo ana irin wannan muguwar aƙida ana yaɗa ta, kuma mutane suna kallo har yau ba a kira shi aka yi muƙabala da shi ba, aka kai shi makura ba, kuma an bar shi yana ta hira da mutane ana watsawa. Wallahi ba ƙaramin sharri ba ce. Kuma malaman da suke ɗaure musu gindi, yau in na bi bayan wannan yaron akan wannan aƙidan, sai na ga ya fito da aƙidar irin wannan, sai in fito in ce ba ni ba kai. Amma mu ba mu fito da wani tsiya ba, ba abin da muka yi. Gano gaskiya ko muka yi a kurkuku, amma fa sai da aka zo aka ce wai an barranta da mu. To alhamdulillah ba tsiyar da muka yi. Kuma abin da wasu suke ta faɗa kan mu ma ƙarya suke. Kai dai kawai suna da kimar da su iyaye ne a gunmu, ba da mu ƙaryata su ba. Ina fata mun fahimta. Su malamai a wajenmu ba da mu ƙaryata su ba. Ina fata muna fahimta. So irin waɗannan aƙidun wasu malamai su fito su barranta da shi, saboda rashin barranta da shi ya jawo wancan kasuwancinsa ta kai har ana kallon abu. Yanzu wata hira da na gani jiya da daddare, raina ya ɓaci ba kaɗan ba. Na ce har ku tsaya ma kuna sauraron wannan, har ma a tsaya ana jiran wani abu, ba za a ɗauki mataki akan irin wannan maganan ba. Kaɗan ana cusawa 'yan ƙauye da 'yan birni waɗanda ba su gane komai ba, a ɗan ja gutsurin aya ba a iya ba ma, a ja wani gutsurin hadisi ba a iya ba ma, ba a iya fassara ta ba daidai, kuma ana ɗaɗɗausa na mutane. Shin wannan yaron ina yi karatu? Me karatunsa? Yana da haddan Qur'ani? Cewa aka yi an yi zama da shi bai iya jin aya ba, balle fassara, kuma da malamai aka zauna. Abubuwan da duk yake faɗa ina yi karatu bai faɗa ba, sai kawai na ambatan mutum ɗaya ya yi karatun Qur'ani a wajen shi. To kenan zallan karatun Qur'ani sai ta baka dama ka gano wannan abin da rijiyar lemo kana ga yafi ka ilimi ya faɗa. Sauran duk malaman sun faɗi haka. Yaya aka yi wai mutane suke barin irin waɗannan kadangaru suna watsa tsiya a cikin musulunci ne? Wallahi in mun ga ba su ɗauki mataki ba, dole mu buɗe baki mu yi magana. Waɗanda suka yabe shi da ku fito ku ƙaryata shi, ku sa mutane su gane cewa maɓarnaci ne, ɓarna yake so yi.
domin wannan magana da yake yi mu mun sani muna da gaggagaggan malamai. Kana ga malam Jafar da ya yaki wannan akidar har aka sheshe mutu akan haka, ƙarya yake faɗa kuma jahili ne, bai da ilimi ne, ba don Allah ya faɗi wannan maganan ba. Har ya yarda akan wannan aka ce da aka sheshe har an kai likafa ne gidansa, aka ce ya shirya da aka sheshe kuma ya tsaya ya ce ba zai fasa ba, har ya haƙura kuma aka kashe shi ya kwanta a kabari dan ya faɗi gaskiya. Kana ga don Allah kai ka kai shi, wancan sun kai shi ilimi, sun kai almajiransu. Wannan gaskiya hauka ne mutane su gane, kuma ku yi hankali da irin waɗannan da'awa ta bankaura. Na ɗaya kenan. Na biyu, in ka dawo 'yan jeji, 'yan fulanin nan da suke ta abin nan, dukka yana da alaka da wannan 'yan jeji. Dan abin da za ka lura shi ne, ɗan jeji a matsayinsa yaya haka? Ta yi na ciki aka kashe, a na waje aka kashe. Ta yi na kashe na waje, a kunna na cikin mun, waye kashe ne? A kunna shi, a yi na cikin kuma na waje ba isa yi. Uban shi kawai haka ne, lalura ne, in ba ka ba ne, uban shi ana fahimta. Yanzu ku kalli 'yan daji in na dawo ta ɓangaren su. 'Yan dajin nan da kuka gani, na sake tunani akan irin wannan. Fulani ne, 'yan uwanmu ne ko musulmi? Haka ne? Fulani ne, 'yan uwanmu ne musulmai. To wayannan 'yan daji da kuke kallo, in daji ne ba inda babu daji, a kudu ma akwai daji ai. An taɓa zuwa aka koyawa 'yan kudu ta'addanci? 'Yan dajinsu ba koya musu ba. To amma me yasa aka zo nan arewa, aka zo aka ɗiɗɗibi wasu a'a yawa a bashi haka, bashi kawai malaya. Me yasa a tunaninku aka zo aka ɗibi 'yan arewa ake koya musu wannan abu? Kaga ɗan tatsini a arewa ne, Boko Haram a arewa ne, ko? To yanzu ku bar shi mana, ku bar shi, yanzu na ciki ne yake ta wannan. A bar shi haka, je ka kunna, a bar shi ta yi, tunda kuna ji ba matsala. Ku bar na'uran cikin da na wajen duka ba matsala, wanda ma ku kashe da cikin yesu haka sai a ballo. Na'am, ana fahimta? Na ciki ne yake ta yi fa, na waje ba ya yi, zo kai sai tinsa. Na'am, ku bar shi haka. Ana ganewa? Yanzu 'yan dajin nan da nake muku bayani, wa'annan 'yan daji, mutumin da bai san ba a addininsa ko a cikin boko, yaya aka yi ya iya riƙe bindiga fiye da polis? Ya ake yi yake sarrafa bindiga fiye da soja? Ku ɗan yi wannan tunanin. Kuna lura kuwa? Ku ɗan yi wannan tunanin. Yaya aka yi? Yanda aka yi ko shi ne, an gano shi musulmi ne, an gano shi jinin ɗan fodiyo ne, an gane, kuma an san cewa nan arewa ne, an gane. Don haka an koya masa haka, an koya masa wannan bindigan, kuma an cusa masa aƙidar ƙiyayyen 'yan uwan shi musulmai, kuma sai aka haɗa shi da babban makami ya je ya huce akan 'yan uwansa musulmi. Su kuma an tunzura su tunzura su kansu 'yan uwansu musulmi, wanda suka haɗa sun jaye gefe sun gwara su. Shine abin da muke fama. Dan yanzu in sun tashi kidnapping da su ɗauki mutum, wa suke ɗauka? Ba mu bane? Ɗan arewa kuma? Haka ne ko ba haka ba? Kai an kama ka, ko an kama mamanka, ko an kama babanka, ko an kama wani ɗanka ko ɗan uwanka dai ɗan arewa aka kama. Dan Allah idan an maka haka, da ka ji daɗi a ranka? Haka kawai a sa maka wani kuɗi, miliyoyin kuɗi, har kana roƙo da ƙyar ka miƙa a sako maka ɗan uwanka. Wata ran ma sai ka je karɓan, kai ma kanka karɓi kuɗin, a ce an kashe ɗan uwanka, kai ma kwanta a kashe ka. Kaga in aka yi wannan, wa ake tunzurawa? Mu. Su kuma daga can ana ziga su, kuma an ba su makami, ana ce musu ba ku jin daɗi, a'a ana kaza ana kaza.
an ba su makami ana tusa musu zuga daga can. Kaga faɗan mun kama tsakanin mu da mu kenan. Dan arewa ya kashe dan arewa, dan arewa ya kashe dan arewa, dan arewa ya kashe dan arewa. Haka ne? To kaga wannan gaba ce ta hikima da ilimi. Suwa suke wannan abu? Makiya. An fahimta? Duk da akwai manya-manya a ƙasan nan 'yan kasuwa, kasuwancinsu ta harkan kenan. Ina fata mun fahimta. Kasuwancinsu ta wannan harkan ne. To a ƙarƙashin wannan, kuna fahimta? Jiya muke waya da wani yake gaya min, yake ce min akwai gwamnan Kaduna, Allah isa ka mishi da alkhairi. Ni ban san shi ba, ni ban taɓa gane shi ba. An gane? Ya tashi ka'in da na'in domin ya gaya ya za a yi gyara a cikin ƙauyukan nan, su ajiye bindiga, a buɗe musu makaranta, a karantar da su, a ɗaura su akan tsari, a kuma fahimtar da su muggan aƙidar da ake cusa musu. Wannan alheri ne ko ba alheri ba? Alheri ne. To don haka muna masa addu'an alkhairi, Allah isa ka mishi da alkhairi, Allah kuma ibiya shi. Duk wanda ya aikin alkhairi a faɗa shine abin da ya kamata. Ina fata mun fahimta. Ba ma kan aƙidar mu na da cewa komin aikin alkhairin da kai a zo a zage ka. Zan zo in biyo kan aikin da mai girma gwamnan Bauchi, kauran Bauchi, ko kai la'anannin ina ne ka san yayi aiki. Titin da yayi din wala ba abin zagi bane. Aiki yayi. Kai ka je Wunti ka ga yanda yake fly over. To da haka gwamnan Kaduna, Allah isa ka mishi, ku ce amin. Allah ya saka wa gwamnan Kaduna da alkhairi, domin hanyar da ya biyo na sulhu da gyara da kuma daidaitawa cewa kar a bari a ci gaba da irin wannan al'umma su suke cutuwa, su ƴancan ƴan daji su cutu, ƴan birni su cutu, kowa ya ji a jikin shi. Allah ya ubangiji, Allah ya saka wa gwamnan Kaduna da alkhairi. Wallahi yanzu ni kaina ban isa in faɗi sunansa ba, ina tsammanin wai Uba Sani ne ko? Uba Sani. To Allah ya saka wa Uba Sani da alkhairi. Allah ya saka wa Uba Sani da alkhairi. Allah ya biya shi. Abin da yake so yayi kuma Allah ya karfafa shi. Domin duk wannan bala'in da kake kallo kuna karkaman wasa ne, inda ta shigo ta nan wajen sai ko rasa yadda za ku yi. Ina fata mun fahimta. Allah ya saka mishi da alkhairi. Kuma tun da ya shiga kan wannan aiki din aka daina kashe-kashen. Ba ku ji abin ya shiru ba? To Allah ya saka mishi da alkhairi. Allah ya biya shi. Wannan shine addu'an da muke yi, Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah kuma ya karfafa shi, Allah kuma ya dafa masa, Allah ya karfafa shi, Allah ya biya shi. Allah ya karfafa shi, Allah ya biya shi. Wannan shine addu'an da muke yi masa. Kuma dama na fara bayani akan alkhairin da mai girma gwamna yake yi. Tun da nake da shi bai taba bani ko sisi ba. Babu wani shashashan in yaji ana irin wannan sai ya ce ai an biya su ne, an ba su ne. Ba sisinsa da ya taɓa shiga hannuna. An fahimta? Ga shi dai ya ɗaure ni ko? To amma ni na ga aikin da kullum na bi ta Wunti sai na ga aikin da kuma na mishi addu'an alkhairi. Yawa ni dan adalci ne, ba ruwana. Ko ka zaga ko kar ka zaga, ko ka yaba ko kar ka yaba, na ga abin da nan yi. Na karatun Malam Ja'far naji. Wai ya yabi Kwankwaso akan aikin shi. Ya yabe shi sai daga baya sai aka zo aka ce to malam fa ya shiga gwamnati. Ba haka bane? Ya shiga mene? Gwamnati. Sai yazo yake cewa nan nazo na kwankwashi Kwankwaso akan kurakuransa, na kuma dawo kan ayyukansa na alkhairi, sannan kuka kama zagi. Yace mutane ku yi adalci mana. Ina fata mun fahimta. Yawwa, to Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Duk wanda ya aikin alkhairi wannan shine. Yanzu ga Jamilu Barade, aikin alkhairin da yayi ba gashi ya saka sola a masallacin nan ba. Kowa yana amfana ko ba amfana? Inda mun ja daga da shi muka ja wuta da shi, da mu samu wannan sola din? Ai ba da mu samu ba. Da muka ja daga da gwamnati a da, ina ce yanzu muna son mu tafi da awa ba mu da moto. Ko ba haka bane? Ko ba da kuma ke dunguran kulya ba wajen tafiya din? Inda mun tsaya
akan tsari wanda ya kamata da Allah da manzansa suka faɗa, ai da bamu da wannan matsalan. Wayanda ba su kai mu ba yanzu ba gashi an babba su ba, motan gawa bamu da shi anan, ba haka bane? Da haka mu ba da mu roƙi mutum ba, amma in ka bayar ba mu roƙe ka ba, Allah ya saka maka da alkhairi, ba shikenan ba? Ba wanda ya isa ya ce ni na roƙe shi, a'a. Ina fata muna fahimta. Yawwa, sai dai ma cutuwar da muka yi ta yi. So don haka duk wanda ya yi wannan, Allah ya saka mishi da alkhairi, ko motan da'awa ko motan gawa. Ni da motan gawa ma gwanda motan da'awa, dan gawa in ya mutu ko aka faɗa da mu kai shi. Amma motan da'awa ita ce da mu shiga jeji mu dinga karantar da mutane abin da Allah ya ce. Yan dajin nan duk mu dinga shiga. Ina fata muna fahimta. Yawa, duk mu dinga shiga. Ya fi mana alkhairi. Ko ka fassara ta da abin da ka fassara, ko kar ka fassara ta da abin da ka fassara, ya rage naka. Na ga Kabiru Gombe ya je yana bayani, na ce kana ɓata wa kanka lokaci ne. Shi ɗan adam makiri ne, abin da ya ƙulla a zuciyar shi na zargi, so yake sai ya tabbatar da ita, kuma ba za ka raba shi da ita ba. Malamin ya zo yana faɗan irin wannan saboda ba a saba faɗan wannan ba, shi kawai kullum a yi ta faɗa da gwamnati ne, shi ya sa mutane aka ɗaura tunaninsu akan wannan. An fahimta? Yawwa, zure karatu, mun san masu ci. Yawwa, Allah ya ba mu sa'a. Muje ko? So muna muku gargadi irin waɗannan da'awan ku kiyaye. An fahimta ko? Yawwa, a kiyaye. Allah ya ba mu sa'a. Ina za mu tashi? Kitabul Idaini ko? To, Kitabul Idaini, littafin idi guda biyu, idi babba da kuma idi karama. Babi na uku ne? To, Bismillahirrahmanirrahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullah. Babul amri bil akli qabla al-ghuduwi fil idi. Babin da ke bayani akan umurni da ci kafin a tafi wato idi. An fahimta? Kafin ka zo ka ci wani abu a babban idi, kuma kafin ka tafi ka tanada abincinka ka ci kafin ka tafi. To shine babin abin da zai karantar da mu. An gane? Haddathani Yahya an Malik an Hisham bin Urwa an abihi annahu kana ya'kulu yawma Eid al-Fitr ala qabla an yaghduwa. Yace haddathani Yahya ya ban labari an Malik daga Malik an Hisham bin Urwa, an karbo daga Hisham dan Urwa, an abihi an karbo daga babansa, annahu kana ya'kulu yawma Eid al-Fitr. Ya kasance yana cin abinci a ranan idi na shan ruwa, karaman idi. An gane ko? Qabla an yabduwa, kafin ya tafi ina masallaci na idi. Da haka karaman idi kafin ka tafi ka ci abinci. An fahimta? Karaman idi kafin ka tafi ka ci abinci. Ina fata an fahimta. Da yawan ƴan uwa wasu ba su gane wannan, sai kaga a hanya ma wani da ta gantsaran dabino a babban sallah, sai an dawo tukunna. An gane ko? Yawwa. Amma ba wajibi bane, an fi son haka ne. وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب أنه أخبره أن ناسا كانوا يؤمرون بالأكل يوم الفطر قبل الغدو. قال مالك ولا أرى ذلك على الناس في الأضحى وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب أنه أخبره للي يا باش لاباري أن الناس أنغانيكو للي متاني كانوا يؤمرون بالأكل. mutane sun kasance ana umurtansu da su ci, ma'ana su ci abinci yawmal fitri, ranan idi karama, qabla al-ghuduwi, kafin su yi sammakon tafiya masallacin idi. In dai idin an sha ruwa ne na azumi ne, to kafin a tafi sai an ci abinci, saboda lokaci ne wanda take ta yunwa.
kuma wani jarabawa duk ranar idi sai kaga Allah ya jarabce ka da yunwa. Yau ana shan ruwa inda gane azumi daga Allah take. Yau ana farawa sai ka ji garau kake kawai, sai ka ji baka da wani damuwa. Amma ana ce maka yau gobe sallah, daga safiyan da ka ji cikin ka wayan, kuma yunwa kake ji da rana ka ci da wanne ne ka ci, kana ta cike gurbi ne. To kaga kafin ka tafi idi to sai ka ci abinci, ka cika cikin ka sosai da abinci sai ka tafi. An gane? Saboda me yasa? Ka tafi da nutsuwa ka je kai sallah. A wannan ranar sinadari da Allah yake saka maka na karfin azumi babu ita. To da kan ka tafi sallan idi za ka ta samun yunwa, to sai ka samu nutsuwa, ka saurari hudu ba, ka saurari kaza, ka saurari abu kaza. An gane? Ayi sallah cikin nutsuwa. Qala Malik, Imam Malik yake cewa wala ara zalika ala nasi fil adha, yace bana ganin wa mutane a babban sallah su yi haka. Kun fahimta? Ma'ana bana gani a cikin mutane suna yin haka a babban idi. To kun fahimci sakon? A babban idi Malik yake cewa mutane ba su haka. A karaman idi amma shine abin da za a yi, za a rike baki. Amma babban idi fa ban da ita. Ina fata mun gane ku? To bari ku ji wani abu da zamu dan toshe. Kuna ga anan Malik da Sa'id ibn al-Musayyib dukkan su a cikin ruwayar nan gabaki daya ana maganan cewa sun gani ne mutane suna haka. Kuna lura? To yanzu Malik shi ma da ka ji da yawa yana cewa ban ga mutanen Madina suna haka ba. To yanzu wannan ya lizimta cewa yanzu mu ma in muka ga iyaye da kakannu suna abu mu dauka mu yi? Bai lizimta ba ko? Babu shi ko? To me yasa shi Malik yake cewa na ga mutane sun yi, na ga 'yan Madina sun yi? Me dalili? Wa alaikum salam. Ka ce dai kawai mutanen Madina a lokacin wanda suka rayu a wajen sahabban manzon Allah ne. A nan ko manzon Allah ya zauna da kuma ƴaƴan sahabbai da jikokin sahabbai. Shi kuma Malik yana aiki ne da abin da suka samu daga wajensu. Su kuma ba sa yi sai abin da suka ga abun a ilmance. Sahabbai kuma ba sa yi sai karatun manzon Allah ne. Ko faɗa ko aikatawa duka aikinsu ne. Amma a yanzu baka da wannan daman, sai dai ka shiga karkashin wa idan qila hum tabi'u ma anzalallahu qalu bal nattabi'u. An gane shi yasa yana daga cikin malikiya suna daga cikin cewa masajirut talaqqi akwai amalu ahli madina. Hanyar daukan addini a ce aikin mutanen Madina. Shi da zaka ji ya ce ban ga suna yi ba. Yana kafa hujja da wannan. Aikin ƴan Madina yana zamantowa mene? Hujja a malikiya. Kuma ba laifi bane. Masajirut talaqqi guda 8 ne aiko? An gane? Yawwa guda 8 ne, to daga ciki akwai wannan. Insha Allah. Babu ma jaa fil takbiri wal qira'ati fi salatil eidaini. Babun da yazo yake bayani akan kabbara da kuma karatu a sallan idi. An gane? Karatun sallah a sallan mene? Idi. Kun sa ana kabbar bari aiko? To yanzu a wancan babin da muka gama kawai karatun abin da yake faɗa shine karaman sallah kafin ka tafi ka ci abinci, babban sallah kar ka ci abinci sai in ka dawo, shine karatu. To shi kuma wanda zai karantar da kai kabbar bari da ake yi, kabbar bari da ake mene ake a lokacin. Yace haddathani Yahya an Malik, Yahya ban labari daga Malik an ضمرة بن سعيد المازني عن عبد الله أو عن عبيد الله بن عتبة بن مسعود أن عمر بن الخطاب سأل أبا واقد الليثي ما كان يقرأ به رسول الله صلى الله عليه وسلم في الأضحى. يتي أن عمر بن الخطاب عمر بن الخطاب sa'ala aba waqidin laifi, ya tambayi abi waqid al-laifi,
ma kana yaqra'u bihi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ko fil adha, menene manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana karantawa a idi babba, a babban idi, wal fitr da kuma karaman idi, menene manzon Allah yake karantawa a sallah? Fa qala, sai yace kana yaqra'u bi qaf wal qur'anil majid, ya kasance yana karanta suratu qaf wal qur'anil majid. Wa qtarabatis sa'a, da kuma iqtarabatis sa'atu wa shaqqal qamar, yana karantawa a sallan idi. An gane wannan yana gwada maka sahabbai suna da imani sosai. Suratu qaf a tsaye manzon Allah sai karanta ta gabaki daya. Kun ga suratu qaf manzon Allah yana kaunanta sosai, yana yawaita karantawa. Kun san har hudu ba manzon Allah yana yi. Ummu Hisham tace na haddace suratu qaf a bakin manzon Allah ne saboda yawaita karantawa da yake a hudu ba. Sai yayi hudu ba da suratu qaf. Saboda in ka saurari suratu qaf tana cire maka duniya, tana kuma gaya maka girman Allah, tana kawo maka hoton tashin kiyama, tana kuma kawo maka mutuwarka, tana kuma kawo maka in a raye kake yaya za ka rayu, kai hankali, kuma tana gyara maka zuciyarka don karka lalace. An fahimta? Sai kuma suratu iqtarabati sa'atu wa shaqqal qamar, ita kan aika ji sunanta ma, ta ma fara da menene? Kiyama ne. An gane? Yawwa. To kaga irin wannan shine wa'azi din. Yawwa. Wa haddathani an Malik an Nafi maula Abdullah ibn Umar annahu qala shahidtu al-adha wal fitra ma Abi Huraira, yace na kasance na halacci al-adha, shahidtu al-adha, na halacci idi babba, idin yanka, wal fitra na halacci idi karama ma'a Abi Huraira, tare da Abi Huraira. Fa kabbara fi rak'ati al-ula, a raka'a ta farko yayi kabbara 7 takbirat, har guda 7. An zo an fahimci wannan? Gane wannan ba sai limamin idi ba. In kun je sallan idi sai kuka samu an idar kun rasa, abun nan fa yanzu sai baɗin Allah ya kai ni, ba kuma lallai baɗi kana nan ba. Sai ka ce to ya jama'a ku zo mu matsa can, to bari ɗaya ya ja sallah mu saurara. Dama mutane su watse, wannan ba daidai ba ne. Su Abdullahi ɗan Mas'ud duk sun ba da wannan fatawa cewa ba laifi ku yi naku, kuma a yanayin yanda take. To yanzu in kana irin wannan karatun, ai kai ne limamin. Kun san wani kawai da je tsaya ne tunda sallah ce ta shekara bai san ya ake yin ta ba, sai dai kawai Allahu akbar ya kama, bai san guda nawa ake a farko, bai san guda nawa ake a ta biyu ba, kabbar bari din. To yanzu kai yanzu da ka halicci wannan majalisi baka samu wannan ilimin ba, to ai kai ne limamin. Wa 'yan kasuwa wanda kai kullun rayuwarsu a kasuwa ne da sai da tumatir da tattasai da duk abubuwa da gwanjoni, a'a waye wannan ya tafi wajen sana'ansa ne, wannan ya je manna tayil, wannan ya je sai da dabbobi, wannan rayuwar haka take tafiya ko? To shi ma din dabban ne yayi. Ina fata an gane. Yawwa. Allah ya ba mu sa'a. Sama ka gane wannan, to kai ne limamu. Yanzu duk wanda yake saurara a nan yake zaune, ai malami ne, kai ne limamu. Ko? Yawwa. Ka fi karfin a ce ba jahili. To Abi Hurairah sai kabbara a ta farko, raka'an farko yayi kabbara guda 7. Kabbara guda nawa ake a farko, a kabbara ta farko? Guda nawa? 7. Qabla al-qira'a, kafin mene? Ayi karatu. An fahimci wannan? Kafin ayi karatu sai kai kabbara guda nawa? 7. Wa fil akhira, dama raka'a 2 ne. A raka'a ta ƙarshe kuma 5 takbirat, ka kabbara guda 5. Kabbara guda nawa? 5. Ina fata kun gane. Dukkan kabbarbarin dama guda 12 ne. Kun gane ku? Kuma dukkan su kabbarbarin wuturi ne. Me wuturi? Shine abinda in ka raba wa mutum biyu daidai ba da rabu ba. Ko? Kaga 5 wuturi ne, 7 wuturi ne.
haka ne yawwa qabla al-qira'a shi ma wannan na raka'a ta biyu kabbara da yadda ake yi da ayi su ne kafin ayi karatu qala malikun malik yake cewa wa huwa al-amru indana wannan shine al'amari a wajen mu haka mu ma muke yi shine ko fahimtar mu qala malikun malik ya fada fi rajulin wajada an-nasa qad insarafu min as-salati yawm al-eid malik yake cewa akan mutumin da wajadan nasa ya samu mutane qadin sarafu min as-salati sun idar da sallar yawmal idi ranan idi sun idar yace innahu la yara alaihi salatun min al-musalla yace lalle shi yake malik yake cewa baya ganin akwai wani sallah akan shi fil musalla a filin idi shine musalla idan ka ji an ce musalla yana da ma'anan filin idi kuma yana ɗaukan ma'anan wurin da ba a yin 5 salawat kun gane yana kuma ɗaukan ma'anan masallacin da ba ginanniya ba irin open body din nan shine irin wannan duk wajen da aka ce musalla ne shine aka ce bai halatta ko ba wajibi bane kai tahiyatul masjid kaman masallacin santaran duk da ginanniya ne a fahimtar wasu malamai musallaci tunda sallah biyu ake ana yin azhar ne da la'asar ba a yin magariba ba a yin isha'i ba a yin asuba to ta zama musalla suka ce tahiyatul masjid ba za ka yi a ciki ba domin a ginannen masallaci ne amma fahimta ce tasu an gane wannan yawwa dan haka wala fi baitihi ko da a gidan shi ina fata muna fahimta ba zai yi wata sallah ba na nafila kenan wa innahu in salla fil musalla lalle shi in yayi sallah a mafilin idi aw fi baitihi ko kuma a gidan shi lam ara bi dhalika ba'san amma ni bana ganin akwai laifi inji Imam Malik inda nafil in kai ba matsala to wannan shine miskilan da ake samu na sabanin malamai din wai akwai nafila a bayan idi ko kafin idi a filin idi ko a gida wallahu a'lam an gane ko wa yukabbiru sab'an fil ula na'am to wannan yana nufin biyan sallan ne sallan idin ne kun gane amma dai ku sani kamar yadda na faɗa sallah a filin idi na nafila kafinta ko bayanta babu amma akwai sabanin malamai wasu suna da fahimtar za a yi wasu suna da fahimtar kuma mene ba za a yi ba an gane wannan ai na sha faɗa muku wannan ko yawwa alaikum salam amma anan kafin kai malancin da barin dan warware ne amma anan yana maganan ka zo ka samu an idar ne kun gane ka zo ka samu an mene an idar ne ina fata kun fahimta yawwa ka zo ka samu an idar ne domin hankali na ya tafi kan nafila ne dazu amma maganan shine ana maganan an idar da sallah ne kun fahimci bayanin kai ko baka samu sallah ne ba idi to don haka in kai maliki ke cewa ba matsala amma shi baya ganin ai haka amma kun fahimci sakon an gane kenan yana gina maganan mu ne akan maganan da muka faɗa cewa da ka iya ka samu an idar da sallah kuma ka zo ka ja wasu ku yi sallan ba matsala me ya kun fahimta an gane wannan malik a shi a fahimtansa baya ganin kai haka a filin idin baya ganin kai haka ko a gida amma wanda yayi baya ganin akwai laifi me ya kun fahimta kenan ba abun rikici bane maganan san yana ishara akan wancan sabanin ne ina fata an gane amma idan ka duba Jabir al-Jazairi a cikin Minhajul Muslim yace in ka rasa sai ka je kai raka'a hudu kun fahimta in ka rasa sai ka je kai raka'a nawa hudu an gane ku yawwa ko a gida ko a filin idi na'am in ba su je idi ba to amma fa zuwa idi wajibi ne har akan mata wasu ne suka ce sunna ne muakkada domin manzo Allah yake cewa ku fitar da har bayi da budurwa
har mai al'ada ba wanda za a bari. Ka duba mai al'ada dai amma an ce ta tafi, amma ta nisanci wajen masu sallah, duk abin da ake yi da ta yi banda sallah. Nan shine aka ce sallan idi wajibi ne. Kalma manzo Allah da ya dinga amfani da ita a ciki, yayi amfani da nunu taukid, nunun din karfafawa, lallai a tafi, lallai a tafi. To shi yasa mu ma muke ɗiban duk iyalanmu mu tafi sallan idi. Yawwa, alaikum assalam. To akwai kabbarbari, wannan kabbarbarin da a yi ta kabbara 7 a farko, 5 a ƙarshe, inda limamin yayi sallan kai ma haka da kai sallah, wannan ba matsala. To an samu tahiyya? An samu tahiyya wai? Amma to wannan in an samu wannan kuma kuna fahimta, in an samu tahiyya to shi kuma bari ku ji, ko ka samu sujada, kaga ka samu abun da bai kai ruku'i ba, ko an dago daga ruku'i, sata daga nan ka zo ka same su a tsaye sun dago daga ruku'i har zuwa sujada, tafiya sujada kuma har zuwa sallama. To yaya matsayin sallan idinka? Sabani ne na malamai shi ma, karkashin hadisin Aisha. Sauran hadisan duk suka ce man adraka raka'atan minas salati faqad adraka as-salah. Ita kuma man adraka sajadatan minas salati faqad adraka as-salah. Ruwayan ta haka yazo. To wasu sun fassara ta da cewa man adraka raka'atan, wanda ya riski raka'a na ruku'i kenan na kowane sallah, ya riski me sallah. Wasu kuma sun saka shi a matsayin wannan hadisin ai yana fassara sujada yana nufin ruku'i. Wasu kuma suka ce a'a, ya za a yi a ce ta ce sujada, ko ta ce sujada kuma ta jingina maganar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma kai yanzu ka zo ka ce ruku'i. Ai ta san ruku'i, ta san sujada. Sai wasu suka ce don haka sujada ne, in ka samu ka samu sallah. To don haka in ka tashi yanzu ya da ka yi, da ka biya mene abin da ka biya raka'a biyu ka ne, ko a sallar juma'a. An fahimta? Wanda suke da wannan fahimtar kenan. Wasu kuma suka ce baka samu ba, ka je samu ladan jami'i. Mun fahimta? Yawwa, amma magana mafi inganci baka samu ba. Ina fata mun fahimta? Baka samu ba. Ba kawai kabbar barin bane. Sallan ne ka samu ladan jami'i. Amma wa'ancan rakoyi da suka wuce maka, in ka tashi ko dai ku sake yin wani sabo naku, ko kuma kai hudu. To yanzu tambayar da zan mai da ita kanku anan, ran da muka yi karatu na dare din nan, ai mun yi bayani akan hukuncin ka zo ka samu abun da bai a babin juma'a muke yi. Kun tuna waye suke nan muka yi karatun? Ai mun yi bayani akan in ka zo ka samu, kana fahimta malam tun da waye ko? Karatunmu na ƙarshe ma ai a babin juma'a muka yi. In ka zo ka samu abin da bai kai raka'a ba a sallan juma'a, idan ka tashi yaya za ka yi? Me manzan Allah ya karantar, me kuma malamai suka yi wanda muka karanta? Amsan san shine amsan wannan. Kun ji yanda ya faɗa? Haka muka karanta. To hukuncin kenan. In ka zo ka samu raka'a ɗaya, za ka ci ko raka'a nawa? Haka manzan Allah ya faɗa a hadisi. Ba haka bane? Daidai da wancan ne ita ne. Me ya kun fahimta? Wa alaikum salam.
kafin wannan kabbarbarin kun fahimci sakon da ya faɗa ba mun karanta a bulugul maram ba idi ta ce an fahimta an gane wannan yawwa kaga mai juma'a shi ma in yazo ya rasa raka'a ruku'i aka yi san raka'an karshe ya zai yi in ya tashi azhar zai yi raka'a hudu zai yi to mai idi ma yanda kaji haka ne wanda har kun manta mun yi ma maganar idi din a lokacin ko ba ku tukuntuna wanda a cikin bayanin mu na idin ina fata kuna fahimta da muka zo bayani akan na idi muka yi bayani akan na idin shi ma haka muka faɗa an gane wannan an fahimta to sai mu je na kabbarbari idan ka tashi biya yaya za ka yi ai an ce raka'a hudu da ka yi ko to ai shi kenan tun da raka'a hudu ne ba wannan kabbara din babu babu shi kun fahimta ne dalili guda biyu raka'a hudu da ka yi dalilin farko kenan dalili na biyu shine ka samu liman wannan kabbaran da yayi din ta dauke maka amma in ka zo ka samu raka'a ɗaya ne kun fahimta manzo Allah yace falyudib ilaiha ukhra kun tuna hadisin ya jingina mata wata ba haka bane ya jingina mata wata to jingina mata watan da zaka yi din nan in ka zo yi shine wannan da ka biya raka'a kabbara dama kuma kabbar akai kabbara uku bakwai biyar saboda raka'anka ta ƙarshe ne an fahimta sun ce assalamu alaikum ka samu raka'a daya in ka tashi sai ka ce Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar ba biyar ba sai kai karatu sai ka idan haka ake an fahimci wannan ga wanda ya samu raka'a ɗaya ya rasa raka'a ɗaya zai biya kenan me ba an fahimta yawwa me kace malam bakar okay waye ne dama shikenan wa alaikum salam ya kake yin sallan azhar yawwa ai shikenan kawai ina fata an fahimta haka zaka yi ta kuma kafin maganar kaman cindo kan na manta kuma akwai abin da za ku lura a wancan karatunmu na bulugul maram na dare da muka yi ai har na muku bayanin yadda salon abin take kuna fahimta idan suka ce idan ka tashi a na idi ne ta wuce maka to idan ka zo biya guda hudu din nan ne matsayinsu azhar ne idan lokacin sallan azhar ta yi kuna fahimta to sai ka yi ta a matsayin azhar domin sallan juma'a ai ana yin ta tam din farkon lokacin sallan juma'a shine yanda malamai suka tattauna shine tana farawa ne ta tam din sallan idi time sallan idi kuma yanzu ne yanda rana ta riga ta karya ba haka bane wallahi in yau juma'a ne in muka yi sallar juma'a a yanzu billahi lazi ta yi kun fahimta ko time din sallan idi shine wannan ba sabon manzo Allah ma har sukan zauna su jira in suka yi sallan asuba sai ce ba za mu je gida ba ba ma da mu karya ba da mu jira ne kawai ayi sallan juma'a mu tafi kun gane duk ya faru a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma abin da yafi shine a kai ta zuwa lokacin da rana ta yi zawali to shine sai aka ce in time din azhar din bai yi ba shine sai ka jinkirta sai lokacin da rana ta yi zawali sai ka zo kai raka'a hudu an gane wasu malamai suka ce kuma a raka'a hudun nan da ka yi ta ne sakamakon ka rasa sallan idi sai da azhar kuma in ta yi ka zo ka sake mene yin azhar ni kuma na fi son hakan ma na fi yarda da wannan saboda a ce ka rasa gaba ki dai balle yanzu kan ma in ka je can ka rasa ka je can ka samu in ka je can ka rasa ka je can ka samu ko kamar ni ne yanzu da asuba da kake kallo da gangan ne na bari time din ta zo sai muke yin sallan mu kan dan jinkirta saboda na lura tulun masu keke na da suke parking
da waɗanda suke aikin dare da yawa in mun idar da sallah sai kaga sun zo suna biyan sallah kullum haka ne. Sai nace kai irin waɗannan, sai nace to tunda wasu suna yi da wurwuri mu bari mu dan zoto da ita ƙasa kaɗan. Karkashin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba yi da jahilci muka yi ba. Wani ya zo ya tambaye manzon sallam yaushe ne time din sallar asuba. Annabi sai shiru bai ce masa komai ba, a matsayin shi na bako kamar yadda kai bako ne anan. Ya zo sai manzon Allah ya shiru, ya san dai ana kwana da shi ana tashi da shi. Ranan farko washe gari manzon Allah sai ranan farko sai manzon Allah ya sallar da wurwuri, ana kira alfijir na ketowa, ana kira ko manzon Allah sai but ya fito. Har aka idar da sallah baka isa ka san waye a kusa da kai ba. Duru duhu kenan. Sai manzo Allah ya haka. Washe gari ko manzon Allah sai ya sake fitowa, sai ki fitowa. Ta jama'a suka ci akai ta jira sai da gari kana tahuwa kana kallon dan uwanka kaski garau. Sai manzo Allah sai ya fito ya zo ya ja sallah. Za hadisin a cikin wannan littafin farkon babi a Muwatta. Sai manzo Allah ya fito ya zo ya ja sallah. Kowa yana ganin kowa, gari ta yi garau, ta yi wasar. Sai manzo Allah ya zo ya ja sallah. Yana jan sallah sai ya idar sai ya ce ina mai tambaya akan lokacin sallah. Sai ya ce ha ana za ya Rasulullah, haka ya faɗa. Ya ce gani ya manzon Allah. Sai ya ce kaga sallan mu na jiya da wurwuri? Ya ce eh. Kaga kuma sallan mu yanzu kowa na ganin kowa, allura ma in ya faɗi da ka gani a lokacin. Sai ce to tsakanin na jiya da yau shine lokacin sallar ka, zaɓi duk wanda kai. Akwai matsala a ciki? Babu. An fahimta? To kaga ko sallah ne in ka je wani waje an yi da wuri, mu ka zo nan in ta nuna damu. Ina fata mun fahimta. Yawwa, amma duk sauran sallolinmu da wuri muke yi. Kaman azhar. Wai ai ba ruwana, akwai lokacin da ma na ce baba Abdurrahman ya kwada kiran sallah karfe 11 na rantsi rana ta yi zawali ko muka yi sallar mu na azhar ba komai. Agogon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan agogon tabi agogon Allah. An fahimta? Kar wannan agogon, kar na Allah tabi wannan, na Allah kuma a sama take. Kawai shine in rana ta karkata ku yi sallah. Ko yanzu in ka tashi kana fita sai kaga rana ta karkata, karka ce to ai yanzu karfe 6 da minti kaza ne. Karka ce karfe 7 ne. Ba ruwanka, Allah ne karkatar da ita yace kai sallah kuma in ta karkata. Ko yawwa. So kamar haka ne kaga sallan idin ma Allah ya kawo fadinta. Nan in baka samu ba je ka can in baka samu ba je ka can. Ba shikenan ba? Yawwa, Allah ya ba mu sa'a. To lokaci ko malancin da ya dan yi wani mun tambaya mu amsa masa kamar sai mu tashi. Na'am? Eh. Oh, na sallan idi. To bari mu warware. Ai mun warware, da mu sake warwarewa. In mutum zai yi sallan idi dama ai kabbaran farko na raka'an farko me yake guda 7, raka'a ta biyu fa guda 5. An gane? Yawa, to ban shiga wannan ba. Kun gane? Yawa, ban shiga wannan ba saboda akwai dalili da sanina, saboda ban ƙarasa fitar da zance guda ɗaya wanda yake ba. Kun gane? Domin akwai takbiratul ihram. Kun fahimta? Yawwa. So in Allah ya kai mu sati sai mu tashi akan sa. An gane ku? Yawwa. Insha Allah. Da gangan ne na ƙetare shi, ban shiga ba. Akwai dalili. Insha Allah. Amin. Allah ya ba mu sa'a. To ina ga mun zo ƙarshe ko? To bari mu idar sai saboda kun san akwai wa'azi da damu bude fagenta anan na malamai na cikin garin nan ko da mu dan gayyato to sai